Sautari mutum yakan shiga YouTube da zummar ya kalli bidiyo amma kuma sai a samu matsala yayin da ya bude bidiyon sai ya ga bidiyon dishi kuma yakan shiga bidiyoyi da yawa ba ma bidiyo ɗaya ba yakan shiga bidiyoyi da yawa na channel daban-daban amma kuma sai ya dinga ganin bidiyon dishi wanda hakan baya masa daɗi kasancewar yana so ya kalli bidiyon ya fahimci abin da yake cikin bidiyon ta yi ma sacin ya je takanar na wannan bidiyon domin ya kalli wannan bidiyon ya ga abin da yake ciki ya fahimci abin da yake ciki ko kuma ta yi ma sacin yayi domin ya je shi ya nemi wani ilimi a cikin wannan bidiyo ko kuma ya kalli wani abu da zai nishaɗantar da shi amma kasancewar ya bude bidiyon ya gan shi dishi hakan ya sa ya fita ko kuma hakan yake sawa baya jin daɗin bidiyon da yake kalla a YouTube. To insha Allah a cikin wannan bidiyo zamu nuna muku wata hanya mai sauki wacce cikin sauki kawai za ku yi amfani da wannan hanyar wajen duk bidiyon da ka bude kaga ya baka dishi za ka yi amfani da wannan hanyar wajen kawai ka bude wannan bidiyon kaga ya dawo kiliya ya bude maka yadda kake so ka kalle shi. Insha Allah a cikin wannan bidiyo zamu nuna muku wannan hanya dalla saboda haka ba tare da bata lokaci ba mu je mu fara bidiyon. To a gurguje yadda zaka gudanar da wannan abu shine da fari zaka shigo cikin manhajar YouTube ɗinka ko kuma ce zaka shigo cikin menu ɗinka kamar haka sai ka je ka zaɓi manhajar YouTube ɗinka kawai sai ka antaya cikin ta. Kana shiga cikin ta kamar haka za ta ɗanyi sacin sannan za ta watso maka wata fuska wacce ita ce fuska ta farko da manhajar YouTube take nunowa. Bari ta yi sacin. Bayan ya gama sacin wannan ita ce fuska ta farko da zai nuna maka to abin da zaka yi kawai shine zaka zo ka zaɓi bidiyon da kake so ka bude ka kalla kawai sai ka shiga cikin sa misali kawai kamar yadda kake gani ka dauka wannan shine bidiyon da kake so ka kalla zaka shiga cikin sa kamar haka. Misali tunda a waya muke misali bari mu bude shi kamar haka ka dauka misali wannan shine bidiyon da kake yadda kuke gani gashi ne yanzu bidiyon yayi dishi ba a ganin sa sosai kamar yadda kuke gani to kawai hanya mai sauki da zaka bi ka dauka yanzu ka bude bidiyon baka ganin shi sosai gashi dai bidiyo ne amma kuma babu clear sosai yadda ake bukata to hanyar da zaka bi cikin sauki kawai shine zaka yi clicking akan wannan gurin inda kana yin clicking zai dan watso maka waɗannan abubuwan daga nan ga wani yar alamar digo guda uku gashi nan kamar yadda kake gani sai kai clicking akan sa inda kana yin clicking zai watso maka waɗannan jadawalin kamar haka daga nan ga wani guri inda aka rubuta quality kawai sai kai clicking akai inda kana yin clicking zai da watso maka wannan fuskar to daga nan kasa ga wani guri inda aka rubuta advanced kawai sai kai clicking inda kana yin clicking zai watso maka jerin resolution na quality din bidiyon gaba daya kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan shi wannan bidiyon yana wannan 144 din nan ne 144p to wanda hakan yana nufin cewa wannan bidiyon yana lower quality lowest ma zan ce ma'ana quality din da yafi kowanne rashin a nagarta a rashin haske to gashi nan kamar yadda kuke gani anan sai ka zo ka zaɓi resolution din da kake so ka yi amfani da shi kamar yadda kuke gani ga wannan 240 wanda yafi wannan shi kuma wannan 360 yafi wannan 240 din sai 480 shi kuma yafi wannan sai wannan 720 din shi kuma yafi wannan 480 din sai kuma wannan 1080p din shi kuma wanda yafi wannan 720 din kamar yadda kuke gani kawai sai ka zaɓi high quality gashi nan shine wannan idan kana so ka kalle shi da best quality kenan inda kana yin clicking kawai zai dan yi sacin gashi nan kamar yadda kuke gani zai dan dauki lokaci haka sannan zai bude muku za ku ga yayi clear kashi nan kamar yadda kuke gani yanzu bidiyon yayi clear yadda ake bukata to kaga wannan ita ce hanya mai sauki wacce idan kana amfani ko kuma in ce idan kana kallon bidiyo kaga baya baka clear yadda kake bukata gashi kamar yadda kuke gani dai wannan bidiyo yanzu yayi clear yayi sharshar duk yadda ake bukatar sa gashi nan yanzu ya nuna to wannan ita ce hanya mai sauki wacce a gurguje kawai zaka yi amfani da ita wajen bude bidiyo ya baka clear yadda kake so ba tare da ka tsaya kana bata lokaci ko kuma kana jin ba daɗi yayin da ka bude bidiyo kake kallon shi gaba ɗaya ya zo maka da irin dishi haka ba saboda haka idan kun ji daɗin wannan bidiyo to ku danna mana alamar like domin hakan yana taimakawa wajen yada bidiyoyin mu a YouTube haka zalika idan baka yi subscribe ba to ka danna mana alamar subscribe ga ta nan kamar haka sannan ka taba ƙararrawar sanarwa sai ka danna all domin hakan shine zai baka dama a duk lokacin da muka dora sabon aiki a sanar da kai cikin sauki mun gode sai mun hada a bidiyo na gaba.